fa ya san da kuɗi fa. A Allah kai da ku da shi. Da ko mana su. Daga nan ne ya cuta malam ai sai dai kawai. Ai ragewa zai ɗaya ko su. Ni fa kai daman fa ko zan iya bigewa ma fa in ɗauke ba. Kware kuwa. Ba wani abu bane. Na kuwa sani